أم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. والله ني الكورن زان ريقي كي امانه انا لله وانا ير امانه sandar girma ba buku dake sai nuni yar amana labarin rayuwarta na cike da tausayi da al'ajabi. Allah kada ya nuna min ran yar amana ta samu kanta cikin zargi da rudani watakila tsintacciyar mage ce bata mage sanin gaibu sai lillahi yar amana. Ku nemi shirin yar amana, ku ga tsabarin makinci da yaudara da cin amana. Yar amana daga kamfanin Abnur Entertainment. Har ga na amsa laifina. Lalle ko zaki mutu? Ki bar wa duk wanda ya san ki abun kunya kuma a riga ne miki. Sadiya, aku rayu ne. Get out. Har yanzu baka sanar da ni abin da nake so in sani ba. Na ce ka fita. Muna fukan banza muna fukan ka je kai duk abin da zaka yi. Thank you very much. Zan fita. Amma ka sani wannan zagin da kai kamar chief of justice da kuma minister for justice na kasa ka zaga ga baki daya. Inna lillahi. Me yasa ke baki mutu ba? Stop. Da hannun ka dumu-dumu a cikin wannan gagarumin kisa da aka yi. Abi, na san zaka iya yin komai ba cikin hankalin ka. Yar amana bisa shiryawar Abdul Amat mai kwashewa. Yar amana jagoran shiri Dura M Inuwa. Yar amana tsarawa Yakubu M Kudu. Yar amana Badu Umar Sadiq M Mafiya. A cikin wanda na gana da su suna mamakin yadda Sadiya Mustapha za ta aikata wannan laifin da ake zarginta da shi. Mai gadin gidansa ya taɓa kashe bera a gabanta wanda a wannan ranar wuni ta yi tana kuka, sannan ta ɗauki kwanaki ba ta magana da wannan mai gadi saboda zaluntar wannan beran da ya raba shi da rayuwarsa, irin rayuwar da kowa yake kwaɗayi. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta sallami Sadiya Mustapha ta kuma wanke ta idan duniya akan zargin da ake yi akan ta. To bincike ya nuna mana cewa a ranar da kika girka abincin da ya kashe mutane guda bakwai baki ci abinci ba. Ranar da abin ya faru ranar Alhamis ne, kuma duk ranar Litinin da Alhamis bana cin abinci daga kyotowar alfajir zuwa faduwar rana. Ya mai girma mai shari'a, Sadiya da kanta ba ta so ta wahala da shari'a domin ta aikata abubuwan take so ta aikata. Shi ya sa daidai take ta karɓi duk hukunci take so ta karɓa. Ina da jaya mai shari'a. Bai kamata barista Moses ya riƙa ƙoƙarin yanke hukunci ba, domin yanke hukunci yana wuyanka ne kai kaɗai mai ladabi. Kotu ta ba da umarnin da a tafi da Sadiya gidan kaso har zuwa wannan ranar.